ranka idan Allah ya kai mu nan da kwana 2 zuwa 3 za a kawo ƙarshen watan azumin Ramadan a ci gaba da shagulgulan ƙaramar sallah. Menene fatanka ga 'yan uwa 'yan Najeriya a daidai wannan lokaci? To, Bahar Kwamar kenan. Ai abin da dai ka sani ba canza za a yi ba. Na'am. Fatan alkhairi muke yi ga kowa, kuma muna fatan wannan ibada da muke yi ko muke ciki, Allah ya ɗora ta a mizani, Allah ya sa muna cikin 'yantattun bayi. Na'am. Kuma muna tawassuli da wannan ibada da muka yi ko muke yi, Allah ya dube mu, wannan annoba ta zo duniya gaba ɗaya, Allah ya yi mana ita. Amin. Muna tawassuli kuma da wannan ibada da muke yi, wannan yanayin tsaro da muke ciki na Najeriya, Allah ya fitar da mu ba don halin mu ba. Kuma ina amfani da wannan damar ma, ina roƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai. Haka. Malam Nasiru El-Rufai, dan Allah dan Annabi, ka rufa mu jihar Kaduna asiri. Na'am. Ka rufa mana asiri. Haka. Ka taimake mu, ka buɗe garin nan ko da kwana 3 ne, mu samu sallar Juma'a nan ta ƙarshen azumi. Na'am. Mu sami sallar Idi, mu haɗu guri ɗaya mai addu'o'i, kuma 'yan uwan abokan zamanmu su je coci, muna buƙatar addu'o'i gurin Ubangiji. Idan laifi muka yi, Allah ya fi mana. Na'am. Saboda haka na san wannan in Allah da Malam Nasir zai yi wani alfarmar. Abin da ya sa na ce maka haka, abin da ya sa na ce maka na san zai yi, saboda ni da shi mun haɗa kai, ko kuma muna da yawa ma mun haɗa kai gaba ɗaya, mun ji mun roƙi talakawan jihar Kaduna akan su taimake mu, su ba mu ƙuri'a mai girma shugaban ƙasa ya zama shugaban ƙasa. Haka. Talakawa suka yi, suka mana wannan arzikin. Muka dawo muka ce ga mai girma Malam Nasiru El-Rufai muna so ya zama gwamnan jihar Kaduna, kuma su ma suka ƙara mana wannan arzikin talakawa. Na'am. To na san yanzu in na zo na ce ina roƙon arziki a taimake mu, a taimaki talakawan nan, a buɗe garin nan ko da kwana 3 ne, mu je gurin ibadan nan, mu haɗu guri ɗaya, duk matakin da ake buƙata za a bi, za mu bi shi. Saboda malamai sun yi haƙuri, yau Juma'a wajen 7 kenan ko 8 ba a yi ba a jihar Kaduna, zuwa Lahadi wajen 8 kenan ko 7 Kiristoci ba su je gurin ibada ba. To saboda haka tunda aka yi wannan haƙurin da biyayya, to mun san duk abin da malam ya kafa a sharaɗi, magana takunkumi ko wani wanke hannu, duk za mu bi shi. In Allah yadda, na san malam ba zai ƙi mana wannan abin ba, ko kuma in ce ba zai ƙi min ba, ko kuma ba zai ƙi mana gaba ɗaya ba. Tunda dai na san dan talakawa ke yi, dan kare lafiyarsu. Saboda haka dan kare mutum talakawa nan, dan Allah dan Annabi ka ba mu wa'innan ranakun. Haka. Dan Allah dan Annabi mu samu wannan Juma'a, mu samu wannan sallar Idi, abokan zan mu samu shiga wannan Lahadin su mana addu'o'i. Haka. A ranka dai mutane da za su ce a matsayinka na wanda kake tare da shi ba tun yanzu ba, ba ka gani zai fi kyautatuwa ka same shi kai da shi ku yi anan maganganu, ba sai ka bullo a kafofin watsa labarai ba? Ai sani ne baka yaba ba har kuma. Na'am. Ani da Malam Nasiru El-Rufai ai tub da taya ne. Haka. Saboda haka ko kai na ɗauke ka na ce ga wannan ya kamata a mai kaza, a mai kaza, za a yi. Haka. Kuma yana yi ma, Na'am. ba wai za a yi ba, ya mai yi. Saboda haka wannan da kake ganin nayi ba wai wani abu ne. Malam daman dan midiya ne. Duk wanda ka sani a nan yana midiya a cikin manya-manya na Najeriya, yana cikin, in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu. Haka. Saboda haka wannan ba wai wani abu bane, tunda roƙon alfarma muke yi. Kuma roƙo, ka roƙi alfarma gurin shugabanka ko kuma na gaba da kai, ai ba abu bane. Dan Allah dan Annabi Malam Nasiru, ka taimake mu, ka rufa mana asiri, ka rufa mu talakawan jihar Kaduna asiri. A ba mu wa'innan kwana 3 ko kwana 4, mu yi wannan ibadar, mu roƙi guri ɗaya, mu roƙi Allah. In laifi muka masa, Allah ya fi mana. Kuma abinda nake so in faɗa maka ji, shi halin da ake ciki yanzu, ana cikin wani hali ne waɗanda wasu kuma na jikin gwamna ba za su iya fitowa su gane wannan magana ba. Kowa bane ke tare da gwamna zai iya fitowa gaskiya ya faɗi halin da ake ciki yanzu. Saboda haka zai faɗi iya abin da bakin zai iya ne. Saboda haka in kaɗa da halin da ake ciki, in ya ƙara da wani halin kuma, to abin kuma ya ta'azzara. To saboda haka da wannan nake ganin, in Allah yadda, na san wannan ma za ta faru. Saboda talakawan nan sun yi biyayya bacin gurgudu. Kuma Nasiru da man dan suke. To in aka ce an nemi musu alfarma, ko suna neman alfarma, kaga ai ba laifi bane. Wannan in Allah yadda ba zai gagara ba, kuma ba zai zama wani abu a gurin malam ba.
da kuma talakawa da masu mulki ko da masu wani jagoranci na Kaduna, in Allah yadda insha Allahu da mu za a yi sallar juma'an nan, da kuma mu za a yi sallar idi, in Allah ya dar lahada abokan zama su je coci su mana addu'o'i. Muna fatan Allah ya sa mu yi lafiya mu kare lafiya. Na gode.